jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin na duniyar Kano. Shirin duniyar Kano yana nutsawa cikin fage ko kuma in ce yana nutsawa cikin duniyar Kano din inda yake dauko zakakurai kama ga mawaka da kuma ƴan film wanda suke fitowa a film da kuma makida da dukkanin wasu masu ruwa da tsaki. To shirin yana zuwa ne a ranar Alhamis da karfe 2 na rana kuma ya zo ranar Litinin da karfe 3 na rana. To shirin a al'ada yakan nutsa komai shi ya yi iyo ya kamo manya-manyan kifaye na cikin wannan bangare na duniyar Kano. To yau ma haka abin yake. Shiri ne wanda muke gabatar da shi tare da Salisu Jagora. To a madadin Salisu Jagoran da Zainab Ishaq, ni Aliyu Dan Hausa Gwammaja zan kasance tare da ku. To duba da yanayin lokaci ga mu tare da bakonmu. Bako za ka yi wa masu sauraro sallama kuma ka dan faɗi takaitaccen tarihinka. Da farko za ka faɗi sunanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na yi wa al'umma sallama irin ta addinin musulunci da fatan kowa ya wuni lafiya. Ni sunana Manir Abba Haruna, wanda aka fi sani da Kusi Delta. An haife ni a kalmar hukumar Dambata, Daurawa. Sannan na taso na an haife ni a nan, na tashi kuma na koma Delta can wata garin mahaifiyata. Saboda mahaifiyata ƴar Delta ce, amma ma mahaifina ɗan Dambata ne. Yauwa, na je Delta na yi primary school ɗina, Christian International School Asaba Delta State. Sannan daga nan kuma na dawo Dambata na yi secondary school, gwamnatin secondary school Dambata. Daga nan kuma na kuma koma can Delta. Muka ci gaba da harkokin da muke tare da iyayenmu, wanda daga nan ne na shiga harkan waƙoƙi da yabo wanda nake yi kai yanzu. Wanda ta kai yanzu ina da kamfani nawa na Kusi Delta, wanda kamfani ne studio ne da kuma film production a can Delta din ke. Wanda yanzu haka ma na ga da quarter biyu da yin launching din wannan kamfanin ba da bude shi. To misali yanzu da farko ka ce ka shiga cikin wannan harka ta waka. Shin da farko me ma ya ɗauki hankalinka ko me ya ja hankalinka ka shiga harkar waka gadan-gadan? To gaskiya ni ba zan iya cewa ga abin da ji hankalina ba, saboda ni daman gaskiya tun da aka haife ni taso na kasance kamar ɗan baiwa ne a cikin waka. Saboda ba na mantawa tun ina shekara 6 zuwa 7 a primary school, in an tashi a aji in za a yi waka akan cewa an tashi yi waka. Kuma nakan yi da abokaina, kowa yana dariya, ina ba da sha'awa waƙan, ma ban san ma me nake faɗa wani. Ma'ana lokacin a Dambatan kenan? Tun da kan Dambata har zuwa can kan Delta ɗin gabaki ɗaya. Da ka koma Delta ɗin ka ci gaba da misali ka ci gaba da yin waƙoƙin kenan tun a wannan lokacin? Ina yin waƙa kamar na wasa haka, na makaranta haka. Haka zan yi wa budurwa can na gama budurwa zan mata waƙa ko wani abu duka zan yi. To kuma abin da su ina ganin kamar bi da wasa-wasa. To sai na fara ma, ina fara ana min dariya ma, ana ganin kamar ba zan iya ba, to ikon Allah dai da wasa-wasa kuma gashi Allah ya kawo yanzu. An kai yanzu waƙa ta kasance mana duk waƙa da ake a duniya. Tun da kan waƙan siyasa, waƙan aure, waƙan suna, yawan manzan Allah, arziki, ko Kusi zai iya tuna waƙar shi ta farko da ya fara yi misali tun lokacin yana Dambata? Waƙan da na fara yi na farko ita ce waƙan, wata waƙan indiya ne na nake yin ta haka. Ka juya ta kenan da Hausa? Indiyanci nake yin ta, amma da Hausa nake yin ta. Nake juya ta mana
wasa haka da abokan ana da dariya ana rawa har zamu dauko radio ina lokacin radio karaman nan ta yaya na'am da aka ce wa da radio sun zamu sayo mu sa cassette na'am mu dinga yi wato lokacin cassette ne eh lokacin recording na'am kore kuwa na'am to ko zaka iya masu sauraro tunda masu sauraro muna tare da su suna sauraron mu ko zaka iya yin koda amshi ne na wakar to domin na san irin wannan wata kila wasu suna nan tun wancan lokacin suna sauraron mu a daidai wannan lokacin to wata kila suna ji su ce eh gaskiya kuma haka ne abin saboda haka iya tunawa eh zan iya tunawa to ko da amshi ne na wakar ko kuma wani baiti daga ciki in dai har zai yu yana da kyau mu sauraro da mu da su din mu ji yaya abin yake to gaskiya na'am mun ga daga tana lagalaga mbe mbe lagalaga nse nse chu chu limanna na'am ya jaru mata kici abaye buna kici kin shiga ruhi zabi ni ga niga ki ba ah to wai sauraro kun ji kusan waka inda muka tambaye shi wakar da ya fara yi ta farko to kuma ikon Allah gashi nan ya ce inda ya juya to cikin ikon Allah gashi nan masu sauraron mu na dan batta da dukkanin ma mutanen jihar Kano da na wajen Kano baki da na san suna ji za su tuna wannan lokacin shin wannan lokacin an kai misali zaka iya kiyasta shekarun kai diwa ba an kai 37 haka ni ke nan muke 37 ne wannan wakan yanzu gaskiya na'am za ta kai irin shekara 25 na'am shekara 25 a lalle an kwarari tafiya a to kafin mu nitsa a cikin shirin zamu koma ga Saifin Lai inda zai sa mana waka ta farko ta shi mannir kusin waka inda zamu je mu saurara da mu da masu sauraro Sous-titrage Société Radio-Canada